Masu sauraro, yau ma na ƙara bankaɗo muku bidiyoyin da za mu shiga cikin zazzafan CECE-KUCE da ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta. Za ku ji yadda ƙanin G-Fresh ya fito midiya yana mai bayyana cewa bai kamata Sheikh Ibrahim Maqari ya dinga ɓoye-ɓoye ba a lokacin da G-Fresh ya fito neman musaba gunsa ba. A can kuma ɓangaren wani babban malamin addini ya kira G-Fresh da tambadaddee. Bayan wani CECE-KUCE, wani shahararren malamin addinin Musulunci shi ma ya fito fili inda ya bayyana cewa G-Fresh mutum ne da bai dace da aƙida ba, ya kuma kira shi da tambadaddee a bainar jama'a. Masu sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan shafin namu, ku danna mana subscribe ga dai cikakken bidiyon. Wato abin da nake so mutane su fahimta akan wannan magana shine ba fa iya karatu kadai ake bukata a gurin malami domin ya zama babban malami ko kuma ya zama malami ba. No. Ba iya karatu ko hadda alkur'ani ko hadda wasu littafai, ba iya wannan ake bukata a gurin malami ba. Bayan wannan ana bukatar malami ya kasance mai hikima, ana bukatar malami ya kasance mai hangen nesa, mai zurfin tunani. Dole sai malami ya zama haka, shine zai zama malami. Hikima ba wai iya karatu zalla ba. Dukkan mutanen da suke ta suka da korafi akan fatawar da Sheikh Maqari ya bawa G-Fresh dangane da maganar rawa da matarsa ko kuma yin bidiyo da matarsa. Kafin na shiga wannan maganar, dukkan waɗannan yawancin masu maganar mafi akasari yan izala ne, saboda kungiyanci, saboda shi dan tijaniya ne, su kuma yan izala ne suke suka da sauransu. Abin da yasa kuma na faɗa haka shine dukkan waɗanda suke maganar nan mafi akasarin su suna sane da kissar wannan bawan Allah, wanda ya zo ina ga cikin riyadu salihin, wannan bawan Allah da ya kasance yana ta kashe mutane, ya kashe mutane 100 sai yake neman yadda za a yi tuba ya koma ga Allah. Ya je gurin wani malami, to malamin sai ya kasance shi malamin yana da karatu amma ba shi da hikima. Sai malamin ya nuna masa kai ai wannan laifin da yayi yawa, kaman ba zai iya samun rahmar Allah ba, sai ya kashe shi ma malamin, ya cike 100 kawai. Sai ya gaba ya je samu wani malamin, to sai ya samu wani malami, to shi wannan malamin da ya ƙara samu sai ya kasance shi malamin yana da karatu kuma yana da hikima. Sai ya gaya masa cewa tabbas babu wanda zai shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ka je gari kaza duk malamai har ɗaliban ilimi da sun san wannan kissar, ba boye ya bace ba. To yanzu misali shi wancan malamin na farko wanda ba shi da hikimar, da yake ce masa zai nemi zai shiga tsakaninsa da mahaliccinsa, ya nuna ai Allah ba zai yafe masa ba, Allah ba zai gafarta masa ba da sauransu, har ya kasance ma ya kashe malamin. To wannan ba a buƙatar mutum ya zama irin wannan. Na tabbata shi wannan mutumin da ake bada labarinsa, shi wanda ya kashe mutane din, watakila a zamaninsa ya kasance sun gurmin dan iska ne watakila, tunda wanda aka ce ya saba da kashe mutane, ya kashe mutane 99, ai zai iya watakila zai kasancewa sauran details na rayuwarsa zai kasancewa dan iska ne, mashayin giya ne, wani fatananne ne, duka dai zai iya kasancewa haka. Kawai a tarihin ana so a nuna girman rahmar Allah ne kawai, shi yasa duk ba a faɗi sauran mai bi ɗabi'unsa ba, kawai magana kisan nan akai. To shi kuma idan kuka duba G-Fresh waye kashe ko mutum ɗaya bai kashe ba. To dan Sheikh Maqari ya bashi wannan amsa ta cikin hikima. Sheikh Maqari ba wai ya amfani da karatu bane ko na ba, hikima irin ta malamai da ake so, irin ta malam ya amfani da ita. Kuma idan kuka saurari magana Sheikh Maqari cewa yayi fa idan bidiyon da za ku yi bai saba da idan bidiyon da za ku yi yayi daidai da koyarwa ta addinin musulunci, idan bai saba da koyarwa addinin musulunci ba, shigar da za ku yi ta yi daidai, addini ya da ita, kalaman da za ku dinga furtawa sun yi daidai, to in dai haka ne, kayan da za ku sa a jikinku sun yi daidai da tsarin addini, to in dai har kuka cika waɗannan sharuɗan, to shikenan za ku iya zuwa ku bidiyon ku. Abinda fa Sheikh Maqari ya faɗa kenan, ba wai ce masa yayi yanda kake bidiyon ka je ka cigaba da yanda kake bidiyon ka, ba wani laifi akan ka, a'a, cewa yayi in za ku yi bidiyon ku tabbatar kun kiyaye dokokin Allah ta fuskar lafazi, ta fuskar shiga da sauran abubuwan da za ku kiyaye dokokin Allah. To kamata yayi ma masu sukar ma in za su yi sukar su ce to Sheikh Maqari kamata yayi ya bude maganar ya gaya wa G-Fresh dokokin Allah da ake magana ko kuma ake bukata ka yi a cikin bidiyon ka sune kaza. Ya zayyana masa dokokin Allah, saboda a dunkule bashi yace in dai za ku kiyaye dokokin Allah, za ku kiyaye addini, to ba matsala, za ku iya bidiyon ku. To kamata yayi a bude masa maganar, a ce masa dokokin da ake magana na Allah din sune kaza. To ina fata ma wannan sakon da Allah ku taya ni tura shi saboda ya je ga malam Sheikh Maqari, Allah ya kara masa lafiya, ya je gare shi, saboda ba ma iya G-Fresh ba, har da sauran mutane da suke yin bidiyo da matansu ko da matansu, malam yayi karin haske akan yaya za a kiyaye waɗannan abubuwa, za a yi a kiyaye dokokin Allah idan mutum zai bidiyo da matarsa. Yaya bidiyon zai kamata ya kasance, shi da matar tasa ya kamata su yi, me ya kamata su faɗa, me ya kamata kar su faɗa. Idan malam yayi wannan, to zai kasance fatawar da ya bawa G-Fresh ta zama full, ta zama cikakkiya, kuma za ta yi aiki ba iyakan G-Fresh ba, za ta yi aiki akan kowa, duk wanda yake bidiyo da matarsa ko kuma yake son ya bidiyo da matarsa. Wannan fatawar idan malam ya bada ita za ta taimaka, za ta zama wani kaman guidance ne a cikin masu ra'ayin bidiyo da matarsu. To ina fata malam zai ji wannan sakon, kuma zai zo ya wannan karin haske na yanda ya kamata a yi bidiyo idan mutum zai bidiyo da matarsa. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma akwai wani shi wata tambadaddee wanda ake ce ma G-Fresh. Kai ne shirgegen tambadaddee,
kai ne shirgegen tambadaddee dan na tabbata matata ta fi matarka koshi. In kuma kana musu ka fito da matarka a gwada. Aga da matata da matarka wace ce koshashiya? Da matata da matarka wace ce koshashiya? Masu sauraro gashi dai kun ji da idanuwanku kun kuma gani da idanunku yadda wannan cece-kuce ya rikida midiya. Amma tambayar yanzu ita ce, shin wane ne ya yi daidai a nan? Ƙanin G-Fresh da zargin ɓoye-ɓoye ko kuma malamin da ya kira shi da tambadaddee? Ku bar mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta da yi mana like, share da kuma subscribe domin ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyin masu zafi. Sai mun sake haɗuwa a cikin bidiyon mu na gaba. Yawwa to madalla.